iska su gaba ɗaya ƙwayan gulle babu nama a jikin sa kalmukul ya shuru aljanna ba a samu cikin kawai a ce mun yi sa'a a'a sai dai in mun yi aikin neman ta in mun yi aikin aljanna sai mu samu aljanna din. Darul Ulum wa Tadbiq da ke AB10 Kagoro Close sabon garin Tudun Wada Kaduna Nigeria ke gabatar muku da na Malam Isa Aliyu Fantami. Domin samun sauran ayyukanmu za ku iya tuntuɓar mu ta namba ta 07061636656 da turanci 07061636656. وإذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. الله يقول وإذا رأتكم إن متى تدع متى من مكان بعيد daga wuri mai nisa ga abincinta ana kawo mata daga nesa sami'u za ku rika jinta tana da taghayyuzan tana fusata wa zafira tana ambaliya ita wutar fusata take yi tana ambaliya